za mu take mun take wannan abun da ya faru wallahi mun ce Allah saboda sun fito mana campaign director ɗinmu a Najeriya shine Tinubu shine campaign director na ADC dan yau sun tabbatar mana da cewa sun faɗi wa faɗi sun nuna mana ashe ma ba su da hikima iyakarta kenan mu da mun ba a kama mun ma ba mu isa ba saboda haka mun gode wa Allah kame a gurin ɗan siyasa lambar girma ce mu iyayen mu ku yi hakuri ɗan ne mu ne mu karsana mun gaji ba mu yadda ba saboda haka ran kai daɗe ina yi maka jaje ina yi maka minna Allah ubangiji ya kare Allah kada ya sa ka sare don kar mu ji kunya ba gudu ba ja da ba an da kura kai an tsara ba Allah ya kara dauka Allah ya ba mu nasara kariban amin Allah ya sa wannan ya zama salar ci gaban kasarmu. Amin. Allah ya sa mu zama salar kubutar kasarmu daga waɗannan daƙiƙai azzalima. Amin. Daƙiƙai azzalima. Ƙasa ta koma hannun sakarkar masu tsananin rashin kunya. Gaskiya ne. Waɗanda ba su san abin da ai annabi ne ya ce duk wanda baya jin kunyar aikata laifi ya kai dan halakakke ne. To wanda ya riga halaka sun riga sun halaka. Allah mu ne maka godiya da ka sa mu daga cikin waɗanda suke yaƙi akan zalunci ba daga cikin azzalumi. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Allah ya jaddada imani.